OK， 变了。ID 别地方呢？好。tempo 刚刚的片子，但没摆那个才贴贴，乐理解。这样，3 4 哎，冇，对呗。没往里，真不得往里。来去了呀，没理解。这个来着。来个来去，讲完了。Guna ko shi rubuta to biyan lagle ala biyan ne lagle ala biyan ne ma ni ta bo ma ni ma mi ne ho da da down down da da down down da da down မြင်နေ da da down down da da down down နည်းနည်းအေးရအောင်ခုနကတော့da da down